ga garrama sai an raba ta fiye da ashe na jura. Assalamu alaikum. Ya barka dai. Barka mai Allah ya gari. Ya gari ya rufe. Ya jin daɗi. Ya kwana bi. Haba kwana bi kana ga mun fara duru kananan tsufa. Aiki. Ya rufe na fa kara zola. Ya aiki. Aiki ho ga ana ta yi mala. Kalla ka gani kai mala. Ha aiki kawai ake bawa. Wai aka ce wani malam na mai da mutum taya. Taya. Wai ba. Yau. Ka anya da gaske ne kuwa. Wallahi da ka ga malam. Ina malam. A can wani mai baki sharbu ta bebe cikin wani anya da ni katan tamshin shi mu je a raba gardama. wai ka ga malam din dan jiko an so da kwaki. Yau. Malam ko kare ake. Ni ma dai na aika da lakuru. Assalamu alaikum malam. Kai kuma da baya baya. Barka malam. Ya barka malam. Ya Allah ya kwana ji malam. Ya kuma zama ga daji. To madalla. Malam ba ku tsoro. Haba kai mu da kuke da kayan. Aljanni ce nake gari. Ka malam lalle. Malam aka ce wai kana mai da mutum jar taya wai malam. Ke wai hawai ne. Wallahi malam. Ha ni da ina tantama Ko ni malam. na ana mai da. Da kyar inda gaske ne. Ga wada gwada. A gwada ga abokina. Bismillahir rahmanir rahim. Wayo malam a maida ni mutum dina. Wayo malam mun yarda malam. Da Allah malam a maida ni mutum dina malam. Malam ya hakuri malam. Malam ya hakuri malam da Allah. Da Allah. Wayo Allah na. Malam ina mace. Ya kuma wani kai. Sai kun sai da